Kai. Baby. Baby. Waye ne? Baby ni ne mana haba baby. Baby. Fito mana baby. Wa ka zo ne ba? Guri ki na zo mana baby na. Ko ya kike gani kin san tun ranar da na ganki na ce dole ne zo gabatar da kai. Yawwa a matsayina na masoyinki na ce dole ne zo in gabatar miki da kaina. Yawwa da farko ne sunana Muhammadu Idi. Ba an fi sani da Muhammadu Barra'u. Irin wannan wanka haka? Wallahi baby. Kai, amma dai wannan wankan naka ya burge ni. Kin da gani dai wallahi ai kin san dole ne nan zo gurin zan mata ka baki yan fara dole ne in yi irin wannan wanka. Yawa dan haka shine yanzu kin gani na je na yi rubutu wallahi akan ki saboda yanzu in nuna miki baby. Wallahi Muhammadu Bara'u yanzu kai ka rubuta ko rubuta maka akai? Wallahi baby na rubuta min akai. Rubuta min ita akai da kika gani shine ne kin gane idan kina so na ki rubuta min yes anan in kuma ba kya so na ki ja min no anan. Kin gane baby? Yawa gashi sai ki kin gane? Yawa kin ga nan yes ne nan no ne. Baby in kina so na sai ki ja min yes anan in kuma ba kya so na sai ki sa min no anan. Yawa gashi. Ai dole an sa saboda Muhammadu Bara'u ko dan ka dinga zuwa ina cin dadi. Baby na gode. I love you. I love you so much. Thank you, baby. Wai wallahi baby, wallahi kin dai gani love you. Ai bana mantawa. Akwai wata rana ne tana zuwa da ni da ke mun zamo iyalan juna. Ni bacci ni kwanci. I love you. Bye sai da safe. Kai gaskiya yau na haɗu da abin dariya wai.